kafafen sada zumunta na intanet na da matukar tasiri ga rayuwa a wannan zamani. Tasirinsu da muhimmancinsu ya bayyana a fili gani yadda ake amfani da su a fannoni masu yawa na harkar rayuwa na yau da kullum. Twitter na ɗaya daga cikin kafafen da suka shahara wajen yin amfani. A yan kwanakin nan an samu saɓani tsakanin waccan kafar sada zumunta ta Twitter da kuma gwamnatin Najeriya. Wanda hakan ya haifar da dakatar da ayyukan Twitter a ƙasar. Ko me 'yan Najeriya ke gani akan wancan dakatarwar? Me alfanun sa ko kuma rashin sa? Me matakin da ya fi dacewa a ɗauka? Gaskiya ra'ayina game da Twitter, ina ganin ba wani matsala bane, yana sa da zumunci, yana ƙara wayar da kan mutane, ba abu ne wanda za a ce abu ne dai kawai wanda mutane sukan karu da shi sosai, sukan ilmantarwa. Sunana Aliyu Samba, kuma ni marubuci ne kuma ɗan jarida, kuma zan iya cewa ɗan kasuwa. Matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na hana mutane amfani da wannan kafa ta sadarwa ta Twitter abu ne da za a iya cewa ya taɓa al'umma kai tsaye. Ya taɓa al'umma ta fuskoki da dama, ya kuma kawo naƙasu da koma baya wurin ci gaban da al'umma suka gina rayuwarsu a kai. Makalli abin ta fuska ta farko, kowane ɗan ƙasar Najeriya dokar ƙasa ta constitution ta ba shi cikakken dama da 'yanci na ya fito ya faɗi abin da yake da ra'ayi a kai, ko kuma abin da yake hange, ko kuma wani kira, ko kuma wani sako da yake so kai tsaye ma isar da shi zuwa gwamnati. Kafar Twitter ta zamanto kofa mai sauki ko kuma hanya mai sauki da mutum zai isar da sakonsa zuwa gwamnati, hukumomin da abin da yake so isar da wani sakon ya shafa, da kuma abubuwa makamanta haka. To a yanzu matakin da aka dauka na dakilewar ya toshe wannan yanci da kowane ɗan ƙasa yake da shi na ganin cewa ya isar da sakon da yake so ya isar zuwa ga hukumomi ko kuma gwamnati kai tsaye. Sannan abu na biyu, kamar ni da nake aikin jarida, aikina yana da alaka da mutane da suke ciki da wajen Najeriya, kuma daga cikin hanyoyi masu sauki da muke iya samun rahoto na abin da yake faruwa a waje akwai ita wannan kafa ta Twitter. Kamar an toshe wata kofa ne, ko kuma an yi creating wani gap mai faɗi a yanzu da muke cikin digital age, zamani da digitalization ya riga ya wadata a duniya, an riga an toshe mana wannan kofar da zamu ringa samun access da irin labaran da muke da bukata, musamman wanda suke da alaka da kasashen waje. 'Yan Najeriya suna amfani da Twitter wajen nuna ma gwamnati gazawar da ta yi a fannoni daban-daban, musamman idan muka ɗauki matsalar tsaro, wanda kuma ita ce aba mafi muhimmanci, kuma ita ce aba mafi tsauri da za a iya suka gwamnati da shi ko kuma a yabi gwamnati da shi. To sukar da gwamnati ke samu ta fuskar wannan abun, wanda demokaradiyya ce ta ba kowane ɗan ƙasa wannan 'yancin. Sukar da ta yawa a kafar Twitter yana daga dalilan da mu muke gani daga bangaren mu cewa ya ƙara ingiza gwamnati wajen ganin cewa ta daƙile mutane daga amfani da wannan manhaja ta Twitter, wanda hakan za mu iya cewa kamar na farko koma bayani ga tsarin demokaradiyya ga duk wanda ya san mece ce demokaradiyya, sannan kuma tauye haƙƙin ɗan adam ne na right to expression na opinion ɗinsa, ya faɗi abin da yake ganin cewa ra'ayinsa ne, sannan kuma ya kai koke ko kuma isar da sako ga hukumomin da wannan sakon yake da alaka da su. To a takaice wannan shine abin da ni zan iya cewa game da wannan dambaruwa da ake ta yi na rufe manhajar Twitter da gwamnatin Najeriya ta yi. To ni abin da zan iya cewa game da wannan rufe Twitter da aka yi, ba za a ce an yi daidai ba, ba za a ce kuma ba a yi daidai ba. Kamar ta inda za a ce abin bai kamata a ce an rufe ba, kamar hanyar kasuwanci da ake yi ta online, ana haɗawa da Twitter yawanci kamar ƙungiyoyi da dai sauransu. To kuma ta bangaren da za a iya cewa dan an rufe an yi daidai, kamar irin gulmace-gulmacen da ake fi yawanci an fi a Twitter, a zagi wani a zagi wancan, to kaga ta wannan bangaren za a iya cewa an yi daidai. Amma dai a duba harkar kasuwanci da aka fi ta bangaren yin Twitter. A gaskiya ana ra'ayin a wannan mataki da shugaban kasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya dauka, gaskiya bai dace ba. Ya kamata a tambayi Twitter a ji menene hujjar da yasa suka rufe suka kiyada wannan sako nashi. So da yawa akan samu matsaloli irin wannan, wani ya je ya shaci faɗi da irin wannan sunan ya zo ya dora, kuma daga ƙarshe za a zo a tuhume su a ce laifinsu ne. So don haka in shugaban kasa zai saki irin wannan information din, ya kamata ya ringa tabbatarwa ya sanar da su ga bayani na ku dora. Wannan shine ka'ida gaskiya. A nawa ra'ayin ya kamata gaskiya a bude, saboda sakamakon rufe wannan abin da aka yi, yan kasa da yawa sun shiga matsaloli, saboda yanzu Twitter ta zama gaba ɗaya kowa yana amfani da ita. A ra'ayina wannan rufe kafa ta Twitter ta Najeriya da shugaban kasa ya sa aka yi, to a ra'ayina gaskiya wannan bai kamata ba, duba da yadda zaka ga duk wasu abubuwa da shugaban kasa yake
isar da sakonni haka mafiya 'yan Najeriya duk sun fi dubawa su shiga shafin Twitter su je su duba. To duba da yanzu zaka ga cewa wannan rufe Twitter nan da aka yi a Najeriya gabaki daya ya ƙara sa ma 'yan ƙasa cikin wani ainihin wani irin abubuwa wanda ba sa ma jin daɗi sosai a kai. Duba da yadda zaka ga al'ummomi da dama yanzu dukansu ma sun dawo Facebook, zaka ga ma wani fake news ma ake tuturowa akan kasar ma wanda bai kamata ba. A gaskiya ra'ayina wannan bai kamata ba a ce an rufe wannan feji na Twitter a Najeriya. 'Yan ƙasa kun ji irin duba da kuka yi akan rufe wannan shafi na Twitter a Najeriya. Sai a wani shiri kwa ji wasu ra'ayoyin naku akan wannan batun kuma. Ku kasance lafiya daga DMnews.